Sardauna ba haƙo ɗan Hassan, gulbi kakashin aikar damam. Sardauna ba haƙo ɗan Hassan. Sonora Christian, zaka je ne. Sonora Christian. 1, 2, 1, 2, kick it. Sonora Christian. Saka je Sonora Christian. Sonora Christian. Kai! Da aka mala shiga ga Sardauna. Matan shi shiga ga Sardauna. lafiya mala. Duk duniyar ka ta san Sardauna musulmin kwarai na. Sorry. Ba ka shiga matan shi ga Sardauna. Matan shi ba ka ji abin da suka faɗi. Matan shi shiga ga Sardauna. Duk duniyar ka ta san Sardauna musulmin kwarai na. Rika mun shi tsara mai. Ba Sardauna ya bata ba. Ma'ana layi ne Sardauna Kirista. Ai ban shi na ba. Sardauna Kirista layi. Ai bayani kaka min. Yawwa. Allah aboki na ya haɗu Dan haka. Ka ji ko? Ka buga maka katako ne ba. A'a ba katako bane. Ka buga maka katako. Ba katako na ba hannun damƙaddam ɗina. Amma wannan hannu ne koko. Ya hannun damƙaddam ɗina. Shi na nan buga mai. Ai ba katako na ba. Ina ne ka ba ka? Iya hannu na. Hannu na kwarai kuwa. Yanzu abin da nake so da kai, ai irin wannan, ai bayani ake tambaya ake. Ko ba haka ba. To ni dai yanzu ka samun wannan hannu, ai ba zan kai labari. To yanzu dai a shiga mota. Yawa shiga. Ba wani ba shiga mota. Yawa shiga mota. Shiga. To shikenan. Shakka babu zaman duniya. Na san Sakwato dan ɗan Hassan, na san Alugungun dan ɗan Hassan, na san birnin Kabi dan ɗan Hassan, na san Jega dan ɗan Hassan, na san Yawuri dan ɗan Hassan, na san Kwantagula, na san Bidda. Albarkacinka duk na san su Allah ya je kai da sababan bashar. Duka babu abin al'aja, duk na tafiya lahira ku tabbata babu zama duniya. Amadu kalakami baban bashar. Amadu jirgin ruwa magajin Hassan mai kai maza gaci dan Hassan.